alhamdulillah muna gode ma Allah sarki wanda shi mai girma wanda ya sa muka zartar da wannan falilla da albarka sallallahu alaihi wasallam su mun komo kuma za mu karasa karatunmu daga inda mun ka saya ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala zai sa mala'iku da suke tsaron aljanna su ce musu kulu ku ci washrabu sannan kuma ku sha hani'an kuna masu kwanciyar hankali bima aslaftum saboda abinda kuka aikata ya wuce fil ayyamil khali a cikin kwanaki na duniya shekaru na duniya da kuka yi ibada to yau ku ci ku sha ci da sha kuma yana da muhimmanci kwarai da gaske a cikin zamantakewa mutum to lahira ci da shan nan ya yi daban ci da sha na lahira daban ya ci domin ka ci ka sha ba ka zuwa toilet ka ci ka sha ba za ka yi wani iska ba ke dai kana ci ne kana to sai dai iskanka ko toiletinka shi ne jasa da mutu ya yi duka ya fita sai ka fara tofa sabo kuma ke tofe shi da sha ne sallah jin daɗi za ka je nan da nan ga kawai ke dai ka daga kafa daga kadar ka tuma kenan modan abin ga fili ka yi tafiya ka gaji ana tuma ka daga haka no ga ka tafiya cikin aljanna kana jin daɗi Allah ba mu aljanna da kiyamu da wuta da ya ba na hero in ka taka garwaci wuta guda wasa ne wata rana na taka kwelin nan na sa ne don na jare-jare sai na koma baya na zo na taka da na taka na ce kasan wutan shi nan ban san na taka mu don ta nan gannan ta bayan nan na zo na ga kaman wani abu na ce da na daga kafa masha Allah ya ciwo har bakwai guda wutan duniya common kenan ina ga wutan jahannama Allah kiyaye da Allah ya ce gaba فأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه Allah ya ce wa amma man utiya kitabahu bishimali amma wanda an ka bashi littafin aikinsa hannun hagu fa yaqulu shi yana cewa ya laitani ya kai tona lam uta kitabiya ba ban littafi na ba wai ba ban shi littafin shi ba kuma an ba shi yana hannun shi shi boye bayan ba ban littafi na dan da ya confusion nan cikin mutane ma bai san ana gani ba zai shi ba ba shi ba zai ba shi littafi shi ba na'am ولم أدر ما حسابيه ni ma ban sani ba ya hisabi na zai kasance ban sani ba ko ya hisabi na zai ba ba littafi na bai na hisabi na ya zai kasance ni ma ban sani ba na يا ليتها كانت القاضية ya laitaha shi ya ce mi ya kai tunta kyanatil qadiya da a ce yau ya kare ya mutu ya kare da rai ya kare ma sam a ce shi ba cikin rayuwa ma sam yana ya kai tunta wato ran shi kenan kyanatil qadiya da ce ran shi ma ya fita
ba shi. Na ما أغنى عني مالية ma agna anni maliya, ai dukiya na bai wadatar da ni da komai ba, bai amfanar da ni ba. Na هلك عني سلطانية halaka anni sultaniya, ai matsayina da abin da nake shi duka ya siri daga bari na, ya halaka ba komai banda sultan ne shi ne matsayin, wato matsayin karfi na duka ya tafi kan banza. Na خذوه فغلوه sai Allah ya ce ku zuhu ku rike shi, ya ku mala'iku ku kama shi, fagulluhu ku daure shi, ku kama shi ku daure shi. Ana kama kafafuwa ne, sha hada da wuya, wurin goshin mutum haka, sha kunkume shi a daure. ku zuhu fagulluhu ku kama shi ku daure shi. Na ثم الجحيم صلوه thumma aljahima salluhu, Allah ya ce sannan cikin wutan jahannama a jefa shi cikin wutan jahannama, ya je ya shakata wutan jahannama. Na ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه Allah ya ce a cikin wutan jahannama na ba inda ma mutum zai gudu ya tafi, amma aka ce mi sun mafi silsilatin wai a daure shi da celin nan zar'uha sawanta 70 zira'an ne, yadi 70 ne, mutum guda biyu, yadi ɗaya da tsawon shi 70, fasluku ku daure shi da shi, ku daure shi da shi. Ga wutan jahannama ga zafin shi, ga kuma an daure mutum, wasa ne. Dama wutan kawai ne, ga shi an kuma daure mutum kuma da karfi da ci. Na إنه كان لا يؤمن بالله العظيم innahu, saboda me yasa aka mishi azaba, kana la yu'minu billah, ya kasance bai imani da Allah al-azim, wato mai girma. Na ولا يحض على طعام المسكين wala yahuddu, sannan bai kwadaita ala ta'amil miskin, akan a ciyar da talakawa. Shi bai kwadaita, yana discourage, bai kwadaitawa, bai kwadaita kamar ko a ciyar da talakawa, domin suna cikin wahala. Cikin azumin ga mutum zai san kamar talakawa suna cikin wahala, don matalauci ya yi tashi irin yadda muka yi azumi muka kai lokaci yi wa ji, talaka kuma yana tashi bai samu abinci ya ci ba, yi wa jin shi irin wannan. To azumin da ka yi nan ya bar ka tuna da talakawa, su ba samu suna jin na shi suna cikin wahala. To ganji da wannan shirkin ba ka taimaka musu. Na فليس له اليوم هاهنا حميم falaisa lahu al-yawma ahuna, bai da komai a wanga rana yau, hamim, wani makusanci wanda zai iya taimaka mishi. Hamim, wato makusanci wanda zai amfani da shi ya taimaka mishi daga barin kamuwa Allah. Na ولا طعام إلا من غسلين wala ta'amu, babu wani abinci illa min gisirin, face itaciyan kaya shine zai ci, kuma ya ci shi kuwa. Cikin wata ayat muka karanta famali'una min al-butun, sai su cika da shi cikin su. Allah kiyaye. Na لا يأكله إلا الخاطئون la ya'kuluhu, ba wanda zai ci irin wannan kayan nan
illa al-khati'un face wanda suka yi kurakurai a nan duniya suka yi laifi su ne kafirai. Na'am. فلا أقسم بما تبصرون Allah ya ce fala uqsimu ba shi na rantsuwa ba bima tubsirun abinda kuke gani na halitta da nayi muku ba shi na rantsuwa da su ba bima na ina rantsuwa da abinda na halci kuma kuna gani bima tubsirun abinda kuke gani muna gani muna gan kasa muna gan sama muna gan rana muna gan tekuna muna gan dare da rana ai duka muna gani abubuwan nan Allah ce ya rinse da shi duka baci da na وما لا تبصرون da abin da ma ba ku gani na rinse da shi na rinse da abin da kuke gani da abin da kuma ba ku gani sam muna gan iska ne muna ji da iska na buga mu ba iska ma sai ga kan mutum ya damu yau ba iska wuri ya kame haka in iska ya zo shiga hankalin ya kwanta to ba mu gan iskan nan amma Allah da ikonsa shi halci wannan iska Allah ci ya rinse da su wani lokacin ma jiya muna tawafi ne ka mu ga kaba da iska aka wani ya fi to wannan iskan nan annabi sallallahu alaihi wasallam kaga iska kaka zage iska wani irin iska banza kenan ba halin musulmi kenan wani iska mai damuwa ma kenan ka gani wadakila ma ka dafa wani miya sai dai ya buga ya zube miya ya zube kaga an ji haushi sosai manzo Allah ce kuka ga iska haka ku ce Allahumma inni as'aluka khaira hazar ne Allah ina roƙonka alkhairi da ke cikin wannan iska wa khaira ma arsalta da alkhairin abin da yasa ka aiko wannan iska sannan ka ce wa a'udhu bika min sharri hazar ne ina neman sirri gare ka daga barin wato sharrin wannan iska wa sharri ma arsalta bi da kuma sharrin abin da ka aiko wannan iska da zai aikata na mai Allah ya ce gaba إنه لقول رسول كريم innahu ai wannan alqur'ani la qawlu rasulin karim wannan zance ne daga ubangiji Allah tabaraka wa ta'ala wato rasul karim wato abin manzo ne abin aikowa ne rasulun karim abin aikowa ne wanda ce mai girma daga Allah tabaraka wa ta'ala na وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون Allah ya ce wa ma huwa bi qawli sha'ir wannan qur'an na ba zance ne na mawaka ba qalilan ma tu'minun kadan ne kuke imani da wannan qur'ani na ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون wala bi qawli kahin ba zance ne waɗanda suke kirkiro wato ilimi wanda yake boye ba a qalilan ma tazakkaru yace kadan ma kuke wazantuwa da wannan alqur'ani na تنزيل من رب العالمين Allah yace abin saukarwa ne min rabbil alamin daga ubangiji wanda yake talikai ubangijin talikai duka bace da wannan qur'ani abin saukarwa ne daga gare shi na'am ولو تقول علينا بعض الأقاويل da kuka cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kawo wannan alqur'anin nan law taqawwala alaina da yayi zinci akan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi zinci law taqawwala da ce ya kinkiro wani magana ko wani qur'ani daga gare shi ya kirkiro shi alaina ba da al'akawil wasu zantuttuka ya hada shi ya kirkiro yana faɗiwa na
لأخذنا منه باليمين la'akhazna minhu bil yamin, da mun kama shi da hannun dama, bi ma'ana da mun kama shi da karfi, da mun kama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je faɗa wani abu ko ya rubuta wani abu wai Qur'ani kenan, da mun kama shi da hannun dama. ثم لقطعنا منه الوتين thumma laqata'na, sannan kuma za mu kanti minhu daga gare shi alwatin, ijiyan da ke haduwa da zuciyarsa, shi mun kanti wannan ijiyan. Akwai ijiyan da ke biya har ya hadu da zuciya, wai da mun kanti wannan ijiyan nan har ya mutu. فما منكم من أحد عنه حاجزين Allah ya ce fama minkum min ahad, babu wani ɗaya daga cikin anhu hajizin da zai iya zai sire shi daga barin kamo mu. Mun kama shi, ba wanda zai iya ya zo ya sire shi daga barin wannan kamuwa. Ka gani to na وإنه لتذكرة للمتقين wa innahu, lalle cewa wannan alqur'ani la tazkiratun, abin tuntuni ne, ai wa'azi ne lil muttaqin, da ba su tsoron Allah. Na وإنا لنعلم أن منكم مكذبين Allah ya ce wa inna la na'lamu, lalle cewa mu wallahi mun sani anna minkum mukaththibin, cewa lalle na daga cikin ku makaryata, masu karyata wannan alqur'ani. Na وإنه لحسرة على الكافرين wa annahu, lalle cewa wannan alqur'ani la hasratun alal kafirin, wato zai zama abin da na sani ga kafirai, sai da na sani da sun sani da sun imani da wannan alqur'ani. la hasratun, aji hasratu idza ra'aw thawab al-musaddiqin wa iqab al-mukaththibin, sai lokacin suna da na sani da sun bi alqur'ani. Na'am وإنه لحق اليقين wa innahu lahaq, lalle cewa wannan alqur'ani wallahi gaskiya ne. al-yaqin, wanda yace wato billah al-yaqin, haqqul yaqin, wato haqqi, wato gaskiya ne wanda yace billah فسبح باسم dikal ربك azim, yace fasabbih, don haka ka sarkake bismi rabbikal azim, da sunan ubangijinka wanda ce mai girma. Wannan sura, wani sura kenan, alhaqa, wannan sura da karanta shi mun kai karshen shi.